amma shi bawan Allah da zai ce to ni kuma gaskiya mabukaci ne, amma ba shi ya gaya ba, kamar cikin zuciya ta yake wanga tunani. Wa ana ja'i'un, kuma ni manyanwaci ne, ina jin yunwa ma gare ni saboda talauci. Fa akhudhu hadha adh-dhahaba fa antafi'u bi, yace ai ina iya daukan wannan lu'lu'ukin in yi amfani da shi, tunda Allah ya san wallahi ni matalauci ne, ina cikin talauci, ina cikin rashi ga yunwa, kenan zai iya daukan wannan lu'lu'ukin in cire shi ciki wa aruddu alaihi alkis, sai in maida mishi wannan sako in ce mai to ga abinka, ni haka na gan shi gashi reka. Fa qultu la, sai na ce mishi ta'al ilai, sai ya ce kai tsoho, ya ce zo nan. Sai ya ce mishi fa akhaztuhu wa ji'tu bihi ila baiti. Bawan Allah ga yana bada labarin wannan kisa, ya ce sai na ɗauki wannan tsohon ni zo da shi nan gidana. Fa a'tani alamatal kis wa alamatal sharaba wa alamatal lu'lu wa adadahu. Sai wanga tsoho sai ni ce to baba ka faɗa mini wannan abu da kace ya ɓace naka yaya yake, ka wasafta mini shi. Sai ya bashi labarin yadda sakun yake, da yadda ya yi mai ɗauri, yadda ya ɗaure shi, da kuma yadda shi lu'lu'ukin ma kalitekin nashi yadda yake duka ya faɗa mai. Wal khayt alladhi huwa mashdudun bi, kai hadda zaran da an ka kulle shi lu'lu'ukin ma sai da malami tsohon ya faɗa mai kallon shi ga yadda yake. Ya ce lokacin da sai na tabbatar da cewa wallahi na shi ya ba da labarin duka, ba irin wancan ba da ya ce ya yadda kuɗi waje kaza, shi wanga ya gani imani ya so biyo mai sai ya shayi, sai ya ce kai baba ya kuɗin nan naka ya dan suke, sai ya ce wallahi kuɗin cikin, kuma shi wanga da ya tsinta wa shi ya gai, ya ce a kuɗi cikin leda, tsoho ya ce jika kaza, ya ce su dai, leda kuma baka, ya ce can inda an kai wankin ragunan na, ya ce su dai ne. Sai ya ce to ban gani ba, ya ce wallahi ƙarya bai yadda ma ya an kai kasan su, shi wai yanzu abin da ya ɗauka tun da ya wasafta mu mutum dai ya san kaza kenan shi ya sauke nauyi. A'a, ka maida, ko ni ne bai yadda, ya za mu ce yadda, to shi wanga tsohon ya zaka ya ce mai kaza, ya faɗi kaza. Lokacin da ya ji kuma yana cikin talauci, ya ce fa akhrajtuhu wa dafa'tuhu ilai, ya ce sai na ɗauko duka kayan, sai ni ce mai baba amshi wani da kayan ka ne ta yi. Lokacin da ya bashi, ya ce fa sallama ilayya 500 dinar, fa sallama ilayya 500 dinar. Shi wanga mutum mai ba da wagga kissa wanda ya tsinci kuɗi, ya ce sai tsohon ya ɗauko dinar 500, ya ce to amshi wanga kai naka na. Bawan Allah ne ya ce fa ma akhadtuha, ya ce wallahi ban karɓe su ba. Tsoho yayyayi da ni in karɓa, ya ce wallahi ban karɓa ba. Wa qultu, sai na ce mishi yajibu alayya an u'idahu ilayka wala akhudhu lahu jaza'an, yace yana wajibi ne ma in maida maka kudinka, abinka naka ne, kayan da na tsinta naka ne, dole in maida maka abinka, kuma bai kamata ba in amshi lada don ina bukatan Allah shi ya biya ni. Faqala li, sai tsoho ya ce min labudda an ta'khudh, yace dole sai ka amsa. Wa alahha alayya kafiran, tsoho ya matsa a kaina sosai, yace wallahi sai ka amsa, sai ka amsa. Falam aqbal dhalika min, yace duk da haka na tsoho ya kai ni ma ni kai, nace mishi wallahi ban amsa, ba za amsa ba. Fatarakani wa mata, sai wannan tsohon ya gajima, sai ya bar ya doki lu'lu'ukin shi da jikkashi da kuma kuɗin shi 500 dinar, ya tahe shi. To barkaji abun mamaki, nan sai ya katse kisan, sai ya zo a kan shi abin da ya faru don ya hada da wannan kisa don ya baka natija. Ya ce wa amma ma kana minni, ya ce kai kuma ka saurari abin da ya faru daga gare ni. Fa inni kharajtu min makkah wa rakibtu al-bahr, ba cikin makka yake ba da ya tsinci wannan jikan. Ya ce to ya baro makka, ya hau teku, suna cikin jirgi. Ya ce fankasar al-markab wa gariqa an-nas, ya ce sai jirgin sai ya fashi, ya rabu biyu tsakiya, jirgin ruwa an ka tsakiyar teku, jirgin na rabu biyu. Ya ce sai mutane suka faɗa cikin ruwa, ya ce kowa sai ya mutu.
yace ni kuma abin da ya taimake ni yace wa halakat amwaluhum duk dukiyar mutane tabbace cikin teku yace wa salimtu ana ala qit'atin min al-markab yace wallahi ni na tsira ne ta dalilin Allah ya taimake ni da jirgin ya kwashe akwai wani falanshi babba katako wanda kaga irin film din na Titanic da ya fashe wannan ta Jack da Rose ko ya haye bisa dan katako ya bari yayi tadhiya shi yasa mata wasu suna kallo duk ayar da zaka ja mota wallahi ba ta kuka amma ta kalli wannan makata sai ga ana ta kuka sai ka ga yadda aka soyayya shi ya yadda Jack ya yadda ya mutu cikin ruwan nan masu sanyi saboda Bahrul Atlas nan ne wannan abu ya faru min ina jin 92 ko 98 shi wannan wakan nan ta an kai ta Titanic 92 ya faru shekara yanzu wajen 100 da wani abu yawwa min nafsan duz ya faru min nafsan duz wannan abu ya faru to ka duba fiye da shekara 100 da wannan har yanzu tura ba su manta da wannan to kaga to yayi tadhiya ya hauda ta ita bisa katakon nan duk da sanyi da komi bai iya dokan su bi shi sai yadda yayi tadhiyar rayuwar shi ya mutu to haka ne shi malami bawan Allah ga abin da ya tsayar shi bisa wannan katakon ya hau yace wannan katakon yayi ta tahiya da ni cikin teku yace fa baqaitu muddatan fil bahri la adri aina adhhab yace sai katakon ya ja dogon lokaci yana ta tahiya da ni bisa teku yace wallahi ban san inda zai kai ni ba yace fa wasaltu ila jaziratin fiha qaum sai nazo cikin wani tsibiri na wasu mutane yace akwai wasu mutane har ya samu ya hita cikin tekun ya kai shi bakin teku ya aje amma bai san mutanen da suke zaune ba nan yace faka'atu fi ba'd al-masajid yace Allah yasa sai naga akwai masallatai sai na zauna cikin wani masallaci fa sami'uni aqra sai mutane sun kaji ina karatun alqur'ani saboda shi wallahi babu wani arziki duniya da Allah zai ba dan adam da ya huce alqur'ani in wazi kake yi akwai kasar da zaka zo kai kana hodi ba sa abin da kaka hodi kana da sai to me zaka yanzu ka shigo kasar Ibu ka iya magana Ibu maka sai dai kai shiru dai kai ta kwatance dai sai gane waye gane wani to amma shi alqur'ani duk inda in cana ka shigo dole a saurare ka saboda sun san cewa tanzilu min rabbil alamin daga wajen Allah to malam yace kawai da ya shigo masallacin sai ya ja qur'ani kawai yana karatu yace falam yabqa fi tilka aljazirati ahadun illa jaa ilay yace wallahi wannan tsibirin da yake garin da yake nan babu wani da ya saura sai da mutane aka kwaso juna an ka zo wajen shi malam saboda iya karatun alqur'ani da Allah ya bashi wa qala kowa ya zo sai ya ce allimni alquran su ce malam don Allah ka koya mini karatun alqur'ani yadda kake karatun alqur'ani ka koya mana yace fa hasala li min ulaika alqawmi shay'un kathirun min almal Allahu akbar yace wayannan mutane da na fara koya musu karatu sai an kai ta tara min dukiya ana kawo su yi ta tara kuɗaɗe masu yawa malam yace sai da na tara kuɗi da yawa masu yawa yace qala sai yace thumma inni ra'aytu fi dhalika almasjid yace wani lokaci kuma yana cikin masallacin sai nigga awraqan min mushaf nigga wani wasu yan takardu haka da an kai rubutun wasu ayoyi na alqur'ani fa akhastuha aqra'u fiha yace sai na dauki wannan takardun ina karatu ciki fa qalu li sai mutanen nan sai suka ce tahsin taktub ka iya rubutu kenan malam mun ji kana karatu kenan ka iya karantawa kuma ka iya rubutawa fa qultu sai nace musu na'am na iya fa qalu sai suka ce allimna al-khat to kuma yanzu muna so ka koya mana rubutu mu ba mu iya rubutu ba faja'u bi auladihim min as-sibyan wash-shabab sai suka zo da diyansu yaransu da matasansu yace fa kuntu uallimuhum ina koya musu rubutu da karatu fa hasala li aidan min dhalika shay'un kathir yace haka kuma tanan kuma ana yi min salar mai girma yace sai na samu kuɗi masu yawa fa qalu li ba'da dhalik sai suka ce mini bayan haka saboda sun ji dadin zama da ni indana sabiyatun yatima muna da wata yarinya marainiya ce walaha shay'un min ad-dunya kuma yarinyan nan babanta ya bar mata wani gado mai yawa arziki mai yawa
nuridu an tatazawwaja biha, muna son malam don Allah ka auri wannan yarinya, ba wai don arzikinta ba, yarinya nan bare ni ya ce kuma mutum ne kirki ce, amma ta dace da kai, don Allah malam ka aure ta. Famtana'tu, malam ya ce sai na ki. Faqalu, sai suka ce labud, suka ce dole sai ka aure ta. Wa alzamuni, yace suka matsa mini dole. Fa ajabtuhum ila dhalik, yace lokacin da naga sun matsa sai nace musu to na yadda, ya yadda zai aure ta. Falamma zafuha ilai, lokacin da aka dauko yarinyan nan aka kawo ta bayan an gama bukin wato auren da wane ne lokacin da ake daukan amarya a kai ma ango aka kawo ta, yace madattu aini anzur ilaiha, yace kawai sai na bude idanuwa na haka ina kallon yarinyan nan, tunda su ba irin namu bane, yarinya kafin mutum ya aure ta tun daga kanta wani lokaci har zuwa daga gidanta ya san yadda take. Su ba haka nan bane, shi bai ma santa ba sai ran yana kallon yarinya sai ya same ta yarinya mai kyau mai natsuwa cikakken yarinya. Yace malam yake cewa fawajattu, yace madattu aini anzur ilaiha, sai na tashi ina kallon yarinyan nan cikin kwanciyar hankali yana kallon ta. Ashe shi ba wai yarinyar bace yake kallo, yace fa wajadtu dhalika al-'iqd bi 'ainihi mu'allaqan fi 'unuqiha. Allahu akbar, yace sai ni samu lu'lu'ukin can sarkan nan ta lu'lu, yace sai ni sami gashi nan ga wuyan wannan yarinya, gashi nan an ɗora mata shi ga wuya. To yanzu malam abin da yake tunani menene alaƙar yarinya ga da wannan lu'lu'ukin, ga bala'in tsadar da yake ciki, ta yaya an kai ya iso ga hannu ga wannan yarinya. To shine yace fa ma kana li hina idin shughlun illa an-nazar ilaiha, yace a wannan lokaci ni hankali na bai kwance, ba ne da lokacin kallon fuskar yarinya, wannan abun shine hankalin shi hankali na dauku ina kallon ya an kai ya iso ga wannan yarinya. Walam tanzur ilaiha sannan faqalu, sai mutane suka ce mini ya sheikh ya malam kasarta qalba hadhihi al-yatima, ka karya zuciyar wannan yarinya marainiya, min nadrika ila hadha al-'aqd, saboda kallon da kake yi shi wannan sarkata ta ba huskar ta kake kallo ba, kenan kai abun da ya jaye maka hankali shine wannan qila da wannan abin wuyan na lu'lu, kenan kai shine ya doke ma hankali ba ma yarinya, baka damu da ita ba, kenan yarinya ta shiga matsala saboda wannan abu. Walam tanzur ilaiha, kai baka kallo zuwa gare ta, ka kalle ta saboda ta ji dadi. To lokacin da sai ba su labarin abin da ya faru, faqasastu alaihim qissat al-'iqd, sai na ba su labarin kissan wannan ikdikin, cewa lokacin ciwon ga ikdikin fa wani tsoho ne fa, na zo nan Makka ni tsinci wannan jikka, da na tsince ta tsoho ya hito yana nema, bayan na je da ita gidana kuma ina cikin talauci ban da ma abin da zan ci, sai na ji wani yana shela ko wanne hito, sai na ga tsoho ne, muka zo da shi gidana. Bayan mun zo gidan ne ce wasafta mini ya abin yake, ya faɗa min wanda yake, na ɗoki abin nan mai da mai, ya ɗoko dinar 500 ya bani kyauta, ni ce mishi ba zan karɓa ba, yayye da ni nake karɓa, ya ce to marbi na da shi, amma ya an kai abin da ya zo ga hannun wa ga yarinya. Lokacin da suka ji fasahu, sai suka yi ihu, wannan mutane sai suka yi kamar irin wannan kai mamaki ka daga murya kinnan, wa sarahu bit tahlil wa takbir, sai suka yi ta daga murya suna Allahu akbar la ilaha illallah, Allahu akbar la ilaha illallah, ana mamaki, mutane suna mamaki. Yace hatta balaga ila jami'i ahli al-jazira, yace wannan labari sai da ya kai ga duk mutanen wannan jazira. Fa qultu, sai nace ma bikum, me ya same ku? Fa qalu, sai suka ce dhalika ash-shaykh alladhi akhadha minka al-'iqd abu hadhihi as-sabiyya, tsohon nan da yazo ya amshi wannan kaya daga gare ka, ma'ana wanda kayan su suka bace shine baban wagga yarinya. Baban yarinya gace amma ya rasu. Malam sai yi mamaki, wa kana yaqul, kuma tsohon nan yana cewa ma wajadtu fi dunya musliman afdal min hadha alladhi radda alayya hadha al-aqd,
ya ce wallahi duk duniya ban taɓa ganin wani cikakken musulmi mai amana ba kamar wani mutum da na haɗu da shi can makka wanda ya tsinci waɗanda kaya na wayan mai da mini. Ya ce wa kana yad'u wa yaqulu, sun ka ce kullum yana addu'a yana cewa Allahumma jma' baini wa bainahu hatta uzawwijahu bi ibnati. Allahu akbar. Kullum sai ya ta addu'a ya ce Allah, wannan mutum da ya tsinci wanga kaya nawa, Allah ka hada ni da shi wata rana saboda in aura mishi da diyata. Addu'a shi kenan kullum jama'a. Yace wal'an, yace amma yanzu kad hasulat, yace wallahi wannan addu'a kuma taka addu'a takar. Ka duba tsohon bayan mutuwar shi bai sani ba, kuma sai Allah ya wani haɗi wani juyi, kuma Allah ya haɗa auren, Allah ya kaɗa wannan yarinya, Allah ya haɗa da shi. Ka duba abin mamaki. To malam yake cewa fa baqitu ma'aha muddatan wa ruziktu minha bi waladain. Shi wanga bawan Allah yace wallahi mun zauna da wannan yarinya tsawon shekaru, yace daga nan kuma har Allah ya bamu iya biyu maza. Thumma innaha matat, bayan mun samu ɗa na biyu sai Allah ya mata cikawa, ita wannan yarinya sai ta mutu. fawarithu al-iqda ana wa waladaya, sai muka gadi wannan arzikin na wannan sarka nata na lu'lu'kin ni da diyana guda biyu. Thumma mata al-waladani, yace kuma karshe su ma wannan yaran guda biyu sai Allah ya musu cikawa suka mutu. Fa hasala al-iqdu li fa bi'tuhu bi 100,000 dinar. Yace sai aka wayi gari shi wannan wato ikdikin sai ya zamanto nawa ne ni kadai duk duniya, mallaki na ne. Yace kun san nawa na saida shi? Suka ce a'a, na saida shi da dinar 100,000. Ga wannan lokaci kusan miliyar ne man. Dinar 100,000 yace na saida shi. Yace wa hadha al-mal alladhi tarawna ma'i min baqaya dhalika al-mal, yace wagga dukiya da kun ga yau ina da ita daidai lokacin da nake baku labari yana daga cikin wannan ikdikin da na saida, har yanzu dukiya ce nake ta ci ina morewa. To jama'a, na in muka dauka me za mu dauka cikin wannan kissa? Shi wannan bawan Allah lokacin da ya tsince ta wallahi yana iya ɓoyewa ya je sai da abinai, ko bai iya yi tsintayi. Kuma a wannan lokaci shedan ya fara riya mai cewa kai fa kana da bukata mai da wani za ka yi, amma ya yi muƙawama ya je. Kuma bayan haka bugu da ƙari ga kuɗi da kuma halal ne gare shi, dinar nawa 500 an ka bashi, wanda ya tsintan ma abu ya bashi kyauta halak malak, yace kuma baya so, yayi saboda Allah. Ka duba sai Allah ya maida mishi abin da ya zama alkhairi. Ta dalilin wannan Allah na iya tsare shi, tana yiwa ta dalilin wannan Allah ya sa duk waɗanda suka mutu cikin tekun nan shi sai Allah ya tseratar da shi, saboda Allah na so ya buga wani misali da shi. Sai Allah ya bari ya mutu, bai mutu ba cikin ruwa, ya hito kuma ta dalilin kirkin shi, kuma alkhairin na biya kai har Allah ya haɗa shi da ɗiyan wannan dattijon, kuma tana daga cikin matan yaran da suka yi kowane mata kyawu a wannan lokaci aka bashi, kuma mai hankali. To ka gani me ya kawo ƙarshe kuma ikdikin sai ya zama mallakin shi, babu wanda ke tarayya da shi a duk duniya sai shi kadai. Kuma ya ɗauke shi cikin kwanciyar hankali ya je ya sai suwa tsawon menene da kuɗi kimanin nawa, dinar nawa 100,000 ya sai suwa, kuma halal. A wannan lokaci inda ya haka da ya shiga wuta, ya yi zalunci, to sai bai yi ba. To don haka jama'a sai mu kiyaye. Shi malam ya kawo kissan ne karkashin duk wanda ya bar wani abu saboda Allah, Allah zai maida mishi da abun da ya zama alkhairi. Shin ba haka bane? Haka ne. Sai abu na gaba, lokaci yayi shi ma kisan wannan ne daidai, shi ma irin haka. Don haka za mu tsayawa a nan
har zuwa wani sati da yake shi ma wannan kissa daidai take da wannan, saboda ita ma ta wannan mubarak Hassan Mubarak ne, shi ma daidai kamar irin haka ne ta faru gare shi. Bayan shi ma akwai wani ɗalibi wanda yake karatu jami'atul azhar, shi ma irin haka. Alhamdulillah malam ya kawo kisoshi gaskiya wayanda suke tahiya da wannan maudu'i, man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan min. Da haka ina ji za mu tsayawa a nan, sai kuma zuwa wani sati kuma insha Allah in Allah ya nuna mana. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay, yes,